Bayan ganin wannan hoto na baiwar Allah before and after, dole wannan abu ya tayar ma da hankali, kuma sannan dole kai kanka ka yarda cewa Allah kar ya bamu da mummunar ƙaddara da shiga hannun ɓatattun mutane irin wannan 'yan kidnapping ɗin. Wannan baiwar Allah dai kafin ta shiga hannun mutanen nan tana cikin ƙoshin lafiya tare da mijinta sannan kuma da 'ya'yanta guda biyu suna cikin farin ciki. Amma bayan da 'yan kidnapping suka kama ta sannan sun kashe mijin nata, sannan bayan ta fito ku ga yadda wannan baiwar Allah ta rame. Za mu kaɗan daga cikin abin da ya faru da rayuwar wannan baiwar Allah kamar yadda ya saka wannan labari. Wannan baiwar Allah dai sunanta Nana Batula, sannan kuma ita ce wadda 'yan bindiga suka yi garkuwa da ita tare da 'ya'yanta bayan sun samu sun kashe mijinta har zuwa lahira. A harin da 'yan bindiga suka kai yankin Tsafi da ke jihar Zamfara wata guda da ya wuce kenan. Daga ƙarshe dai ta shaƙi iskar 'yanci a jiya Talata, inda ake duba lafiyarta a cikin asibiti kamar yadda ta canza kamanni, ta rame, sannan abubuwa da dama sun faru da ita. Watanta guda kuma ce wasu 'yan kwanaki a hannun 'yan bindiga suna yin abin da suka ga dama, sannan suna gana mata azaba, amma dai da ƙarshe an samu an fanso wannan baiwar Allah ta zo asibiti ana duba lafiyarta. Wannan abu fa shi ne abin da ke faruwa cikin arewacin Najeriya, kamar da an ɗaura wa ɗan adam kamar ba komai ba. 'Yan bindiga wasu tsirarin mutane wanda ke ikirarin cewa su ne 'yan bindiga wanda suke ɗaukan mutane sannan kuma suke bayyana wani kuɗi da za a ba su domin su saki mutum. Kafin a ba su wannan kuɗin sai sun gama gana mutum azaba, sannan su yi mutum abin da bai taɓa tsammanin zai iya samu a cikin rayuwar shi ba. Bayan haka ga firgici, tashin hankali, tsoro, abubuwa da dama wanda ke faruwa. Waɗannan tsirarin mutane fa su ne waɗanda gwamnati ta kasa kawo ƙarshen su, sannan ta kasa ɗaukar mataki a kansu, suke cin karensu ba babbaka, suke zaluntar wanda suka ga dama, su ɗauke wanda suka ga dama, su aikata abin da suka ga dama, sai dai kowa ya yi gama. In babu nan akwai ƙiyama Allah. Sannan duk abin da ke faruwa lokaci ne, mun ga Fir'auna ma an faɗe shi. Kowa ya yi gama, lokaci ne za ka zo gaban Allah, za ka mishi bayanin dukkanin abin da ya faru da kuma dukkanin abin da ka aikata mai kyau ne ko kuma dai mara kyau ne. Ita kuma wannan baiwar Allah, Allah ya ba ta lafiya, sannan Allah ya ba ta juriyar haƙurin rashin mijinta da kuma abubuwa da dama da suka faru a cikin rayuwarta. Sannan Allah ya bi mata haƙƙinta game da abin da aka yi mata.